a tsaye zaki ban kaya kake ba uwarki kaya a gida a tsaye haji a don Allah ki haƙuri ban san ba kya san gishiri amiya ba na zuba Ahmed yanzu duk abin da nake faɗa maka a sheda ma tanan kunnan kai ke shiga yake fita tanan wurin saboda baka da tsoron Allah ka killace ya a daki ka dinga narka mata irin wannan kudin ajiya dama dan bayani ta mun tana so ta dani sai ya ni shi ne ce ba zan tura mata kudin da take abin take so ki kusan juna yi ne da ita so kike yin asara saboda Allah sadiq ni kake kallon ƙwayar ido na kake ga ya wannan magana to ai hajiya yanzu idan bamu lallaba su ba barin su zamu yi ni da ke mu zo mu asara to rama mata ga fuska ta rama mata tunda ka zo wato na lura ba ni da kima da daraja a gidan da ba ka tambaye ni me ya faru ko a cikin gidan nan da ba ka tambaye ni ni yanda aka yi hajiya barin samu yarinyar nan sai irin yaran nan ba zuciya ce da su yanzu sai ta rataye kanta sweetheart la ha ilaha illallah muhammad madina magana nake miki ba ni ba zan ci gaba da zama a gidanka ba gwara kawai ka bar ni in tafi na gaji da abubuwan da ake yi kinga na san ana miki ba daidai ba a gidan nan amma dan Allah dan annabi ni da ke haƙuri kasancewa ta a gidan shi yasa ake min abin da ba na so kaga idan na tafi na bar gidan gidanku zai dawo kamar da saboda ne zaki ce haka magana nake miki kin yi shiru kin rabu da ni kin kyale ni ko baki da baki ne ha ba kamal ka bi ta a hankali ba fa da gangante ba kuskure ne haji an banda sakaci da sakarci sai ka ce wa kika fara rayuwar ita ko kuma baki san me kike rafa mata ba Hajiya nan ne nayi da ƙasa ba ta ƙarya. Garin nazo ka duba min ka buga min ƙasa. Ka ga min halin da surka ta take neman ta ci amana ta. Sakamakon alherin da ne mata na bari dana ya aure ta. Ashe ita da biyu ta zo gidan. Ai tashi zaki yanzu da sauri ki koma gida. Ki ga kin shata masa layi. Domin ya zama ba su ci galaba kan ki ba. Munafika alkunguma macuciya annabiya Allah ya tauna asirinku. Duk na ga irin makircin da kuke kulla wallahi ha ba hajiya wannan wani irin abu ne wani irin abu ne to yanzu abin da nake so da ke ki fice daga gidan nan dan ba gidan ubanki ba ne tabbas ba gidan ubana ba ne amma kuma gidan mijina ne zaki mun zaki gaya mun magana banza ne ni eh